Ah, kai ka bude bakinka sosai kai mana magana. Me sunanka? Sunana Bamin. Wanda aka fi sanin ka da waye? Bamin ne aka fi sani na da shi. Akwai sunan da jama'a sun fi sanin ka da shi. Dan guntu. Dan me? Dan guntu. Dan guntu. A bangaren ka kai ne shugaban masu ta'addanci a wannan dajin kenan na madam? A bangare na ni ne. Kai ne? Bangarori nawa ne wanda ka san suna cikin dajin nan? Bangaren da na sani ban da bangaren su Ibrahim ban san wasu wanda suke shigowa wurin nan, kuma mutane da yawa wallahi ban san wasu. Waye ne kasa aka dauka kai kanka? An dauki waye da kai? Wanda kai kasa aka dauka? Faɗa mun. Wanda dai muka haɗu muka dauka. Amma kai ne jagora ai tunda kai ne oga ko? Ni ne oga a tafiya, amma wajen daukan mutane tsakanina da Allah taruwa za mu yi mu zan shi. Daman dole ne ai. Wannan ai ya zama dole ba kai ne. Kai na ai ba zan yi kai aikin ne. Waye ko ka fara dauka? Wannan Alhaji Mudairi muka fara. Alhaji Mudairi. Nawa kuka karba wurin Alhaji Mudairi? Miliyan 20. Miliyan 20. Sai waye kuma? Kanan sai Alhaji Chede. Alhaji wane? Chede. Alhaji Shede. Nawa kuka karba wurin Alhaji Shede? Ka kalle ni. 19. Me ban gane 19 ba. Miliyan 19. Miliyan 19. Okay. Daga nan kuma sai waye? Alhaji Adamu. Alhaji Adamu. Shi kuma miliyan nawa kuka karba wurin shi? 14. Miliyan 14. Sai waye kuma? Daga nan kan babu wannan bangare. Akwai wanda kuka karba miliyan 4 kace ai. Shi yana yamma da daji can ban san. Duka wanda kuka karba kudaden nan a wurin su wani irin kabila ne? Fulani ne. Fulani ne. Me yasa kai kafi yadda ka cutar da ƴan uwanka Fulani masu sallah abokan zamanka na zamantakewa sun zalunce ka ne? Me yasa kai ka zalunce su? To kaddara ne. Yanzu me za ka ce ma mutanen Kwanfan local government da kuma mutanen Kayarda da namun da kuka hana su zaman lafiya? Ina ba su haƙuri. Kana ba su haƙuri? Da bindiga nawa kake amfani a wannan dajin? Ga su guda 5. Na'am? Guda 5. Guda 4. Guda nawa ne? Guda 4. Okay, guda 4. Bindigan da kake amfani da su kenan guda 4? To, yanzu ka san dai ka shiga hannu ko? Na sani. Waye ne ya jagoranci kama ka? Ba sani ba. Baka san wanda ya kama ka ba? Kai ne, sarkin baka ne. Sarkin baka ne ya kama ka? Yanzu ya za ka ce, kai mamakin da sarkin baka ya kama ka kenan? To ba abun mamaki ba ne, gaskiya dai ban yi mamaki wajen kama ne kan, saboda ina jin labarin ka fiye da yadda kake tunani. Haka ne. Kuma tsakani har ga Allah sarkin baka ba zan yi magana ana akan in burge kawai don ka bar ni, ina gaya ma abun da yake raina ne. Har ga Allah ni na daɗe da jin tsoron ka, don dai bani da hanyar da zan kawo kaina wurinka. Alhaji bai nuna min in kawo kaina wurinka ba, tsakanina da Allah bai taɓa kuma yayi min nasiha. Me yasa kake jin tsoro na? Baka ji tsoron Allah da irin zaluncin da kake ma mutane ba, kana jin tsoron sarkin baka? To akan aikin da kake yi dole zaka bani tsoro sarki. Dan baka tsoro? To me abin tsoro a wurin? Bayan kai kana da bindiga, ni ban da bindiga bai. To ai ba haka ba ne. Maganan baka da bindiga ka ai wannan bindigu dai kai da ake bin ka ta ko ina kaman gwamna. Ana bi na kaman gwamna? Ni dai yanzu abun da nake so da kai ba. Ni dai Allah ya kaddara ka kama ni. Ko? Tun ɗazu kuma ni ina roƙon mutanen da suka fara riƙe ni can. Allah su bani waya ne ko za su kashe ni in yi magana da mama ta yi afe min. To ni bani da damuwa. To shikenan, nagode. Amma yanzu kana ganin cewa karban bindigogin kan da aka yi guda 4 nan, kana ganin Allah da za a iya samun sauki a yankin nan dajin nan kenan? A bangare na ni kan tsakanina da Allah
ko baka sike ni ba a ɓangare na ko ka sike ni na yi alkawari tsakanina da Allah wallahi zan bar wannan aiki sarki. To na gode. Na kuma bar wannan aiki ko ka sike ni ko baka sike ni ba, ni na haƙura da wannan aiki. To na gode ɗan guntu. To sai an jima.